Labari da ɗumi-ɗuminsa kamar kullum, kamar yadda muka saba kawo muku abubuwan da suke faruwa na sassan arewacin Najeriya kai har ma da ƙetare da ma duniya baki ɗaya. Yau muna ɗauke da labaran abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan ta Sudan. A ƙiyashi da kuma tantancewa babu wata ƙasa da za ka je a duniya ka san ka je gari ka more gari ka ji daɗin ƙasa irin ƙasa ta Sudan. Sai dai kuma a wannan hali na yanzu ta juya baya. Muna cikin mawuyacin hali a ƙasar Sudan. Rahotanni daga Sudan sun ce har yanzu wasu 'yan Najeriya kusan 100 suna can a maƙale suna jiran a kwaso su zuwa gida Najeriya, saboda sun ce sun kasa ficewa daga ƙasar sakamakon yaƙin da ake yi a Sudan. 'Yan Najeriyan sun ce suna cikin mawuyacin hali sakamakon matsalolin ƙarancin abinci da ruwan sha da kuɗi da sauran kayan buƙatun rayuwar yau da kullum a ƙasar ta Sudan. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya (NEMA) ta yi alƙawarin za ta kwashe su ta mayar da su gida, wato Najeriya. Amma yanzu haka an yi watanni 2 suna jira a kwaso su a dawo da su ƙasa Najeriya, kuma babu wani labari game da hakan. Yanzu haka akwai 'yan Najeriya 85 waɗanda suka ƙunshi maza 60 da mata 25 da kuma ƙananan yara da suka maƙale a garin Sudan na gabar tekun Bahar Maliya a gefen ƙasarsu na can suna dakon a mayar da su gida Najeriya sakamakon yaƙin da ake tafkawa a ƙasar ta Nijar tsakanin ɓangarorin sojin ƙasar. Ɗaya daga cikin 'yan Najeriyar wanda ya nemi a sakaye sunansa ya shaidawa BBC cewa tun watanni 2 da suka gabata ne suka maƙale a garin. An zo an kwashi mutane a jirgin da ya tafi na ƙarshe aka ce mu da muka rage maza mu yi haƙuri a kwashe mata baki ɗaya, idan sun je za a dawo a ɗauke mu, inji shi. Sai dai har yanzu dai babu wani labari da aka ce za a zo a ɗauke su kuma aka samu har yanzu dai ba a dawo an ɗauke su a wannan gari ba na ƙasar wato Sudan. Ya ce shi da sauran mutane suna zaman jiran a zo a kwashe su, amma har yanzu ba a turo ba, kuma a yanzu sun shafe tsawon wata 2 cif-cif da faruwar al'amarin. Sai dai ya bayyana cewa suna cikin wani mawuyacin hali. Muna buƙatar taimako fiye da yadda ake tunani. Akwai matsalar yunwa, ba wurin kwana, ruwan da ake amfani da shi ruwa ne mai gishiri. Ƙuraje sun feso wa mutane da dama a jiki. Mutane da dama ba su da lafiya ga kuma rashin kuɗi. Akwai ƙungiyoyin agaji da ake taimaka musu da abinci, amma sau ɗaya suke kawowa a rana, kuma kwantiragin aikinsu ya zo ƙarshe. A cewarsa sun kuma yi iƙirarin cewa tafiya a ƙasa ne
cike da haɗari. Duk wanda ya san Sudan ya san yaƙi ake yi a ƙasar, wurare mutane ƙalilan ne yaƙin bai shafa ba, kuma akan hanya kaɗai za a haɗu da jami'an tsaro daban-daban, kuma sauran hanyoyin da za ka yi amfani da su ba za a iya bi ba, saboda su ma ana yaƙi a waɗannan wurare. BBC ta kira jami'in Hukumar Bayar da Agajin Gaggawa ta Najeriya mai kula da batun kwaso 'yan Najeriya daga Sudan, amma bai amsa kiran ba da aka yi masa. Haka kuma bai ce uffam ba game da saƙon da aka aike masa ta waya. Labari masu alaƙa da Sudan da 'yan gudun hijira. Babban labari: an yi kuskure wajen raba muƙamai a Majalisar Dattawa na Dumi sa'o'i 7 da suka wuce. Wannan dai su ne irin abubuwan da suke faruwa a jihar tamu ta Sudan a irin wannan da ake yi a ƙasar ta Sudan. Wannan dai al'amuran su ne suka fi tayarwa da mutane hankali a ƙasar nan ta Sudan. Duba da yadda al'ummar mutane Hausawa na can cikin wani yanayi da ake fama da shi na mawuyacin hali da suke a ƙasar ta Sudan. Ya kamata a ce a tallafa wa waɗannan mutanen domin ceto rayukansu daga wannan ƙasa, a dawo da su gida Najeriya, domin ya kamata a ce gwamnati ta tallafa wa 'yan mutanen nan domin su dawo gida cikin lafiya da kuma hankali kwance. Abubuwan da suka samu wannan mutane kenan a ƙasar ta Sudan, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Addu'a ita ce mafita. 'Yan uwanmu na buƙatar addu'a a wannan ƙasa ta Sudan na wannan yaƙi da ake ta fama da shi a ƙasar ta Sudan. Duba da irin abubuwan da suke fama da shi kenan, wannan ƙasa dai suna cikin wani hali da ake fama da ta'addanci da kuma yaƙe-yaƙen da ake a ƙasar nan ta Sudan, babu zaman lafiya. Wannan dai shine dai irin mutanen da suke ta faman guduwa, babu gaira babu dalili, suna ta faman yaƙi a wannan gari ta Sudan. Duba da yadda al'umma na cikin wani mawuyacin hali, musamman ma ga irin faman halin da ake ciki, kuma 'yan Sudan su ma dai